Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kannywood ta yi babban rashi. Al'ummar musulmi sun yi babban rashi na duniya gabaki daya. Allah ya ji kan daraktan masana'antar Kannywood, daraktan Izzat wanda babu shi da zance a cikin Izzat sai faɗar Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma Allah ya haɗa shi da abokin aiki Lawan Ahmad, wanda ya zama shi kuma Lawan Ahmad ɗin hafizin Alƙur'ani ne. Kamar yadda za ku ji karatu da Lawan Ahmad ya gabatar, ga kuma hoton Nura Mustapha waye daraktan da komai duk aka gama fim ɗin Izzat sai ya nuno muku sunan ma'aiki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma ya samu babbar shaida, babban mutuwa ce. Masana'antar Kannywood ba ita kaɗai ta wannan rashin ba, al'umma musulmi na duniya ne suka babbar rashi. أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Sadaqallahul azim. Allah ya ji kan darakta Nura Mustapha waye, Allah ya gafarta masa, kai kuma Lawan Ahmad mai karatun Alkur'ani, Allah ya bada hakuri gabaki da yan uwa musulmi a duk inda suke. Allah ya gafarta mana gabaki da, Allah ya samu cikar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kada ku manta fim mai suna Wacece Rumai na nan a cikin YouTube channel.